Wannan website ne wanda zai baka dama ka fara sa data da kanka, wanda I think idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke saidawa ko kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su fara saida data, I think wannan website zai baka profit sosai a cikin ɓangaren kasuwancinka. So ka biyo ni a wannan bidiyon step by step, za ka ga yadda ake register da yadda za ka fara sa kuɗi da yadda za ka sai data da kanka ba tare da wani ya tura maka ba. Idan kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su fara kasuwancin data, I think wannan shine website ɗin da ya kamata ace ka fara amfani da shi. Dalilin da yasa na kawo muku wannan bidiyon, na san mutane da yawa suna sa data, wani kuma yana sana'ar data. So wannan website ɗin da na kawo muku, na tabbatar zai burge ku, sannan kuma it is very easy to use. Za ka iya amfani da shi wajen ka sa wa kanka data ko ka sa wani. So just abin da za ka yi founding wallet ɗinka ne. Duk wanda ya san yadda ake amfani da website na data, so I know it is easy, za ka iya amfani da shi. So ga waɗanda ba su sani ba kuma, barka da zuwa tasha ta Bin Adam Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar maka. Na kawo muku cikakken bidiyo da yadda za ka yi register da wani website ɗin. Idan kana buƙatar link ɗin, za ka iya zuwa cikin description ka danna, za ka ga link ɗin ka danna. Idan kana buƙatar application ɗin, shi ma za a gan shi ka danna, zai kai ka inda za ka yi installing ɗinsa. So idan kana buƙatar yadda ake register, shi ma na muku cikakken bidiyo a wannan tutorial ɗin, yadda mutum zai fara register daga farko har ƙarshen wannan bidiyo. So ka danna alamar subscribing, sannan ka danna like, ka yi sharing wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, idan kana so ka yi register da wani website ɗin, za ka iya shiga ta hanyoyi guda biyu. Kamar yadda na faɗa muku, akwai application, akwai kuma website. So idan kana so za ka yi amfani da application, daga ƙasan title ɗin wannan bidiyon, za ka ga description na sa link ɗin application ɗin, ka danna za ka ga installing, za ka yi installing. Idan kuma kana so za ka yi amfani da browser, za ka shiga normal Chrome browser ka, sai ka yi searching gigdata.com.ng kamar yadda kuke gani. So idan ka yi searching, za ka iya ganin sa a farko, shine wannan. So za ka danna shi, da ka danna zai nuna maka wannan fuskar. Wannan duka sauran bayanai ne akan application ɗin da dai sauransu. So za ka zo ka shiga cikin inda aka sa register, you as new user, za ka danna register. So wannan sai ka yi register, za ka danna login. So za mu shiga as new user, za mu yi register da wannan application nan. So zai nuna maka wannan inda za ka sa first name, last name da sauran phone number da dai sauransu. So za ka zo ka rubuta sunanka, misali za mu yi amfani da demo account. So kai kuma za ka rubuta normal sunanka da kuma information ɗinka. So misali demo. Sai last name, shi ma zan sa like demo. So sai phone number, shi ma ana buƙatar phone number ka, misali. So after that sai kuma email address, shi ma email za ka zo ka saka normal email address ɗinka wanda ka taɓa buɗewa ko kuma yana aiki. So za ka zo ka rubuta shi a nan. So after that za ka zo ka danna inda aka sa continue. So idan kai clicking akan continue, zai nuna maka inda aka yi selecting state ɗinka, za ka zaɓi a state ɗinka, misali ina Adamawa. Sai password ɗinka kuma za ka zo ka zaɓi password, ana buƙatar guda 8. So guda 8 ake son password. So ya danganta da wanda za ka sa, duk number da ka ga dama za ka iya sawa as your password kenan. So nan za ka zo ka ƙara maimaita password, kamar yadda na faɗa muku guda 8 ake so. So sai pin, idan za ka yi transaction ko za ka tura data, shine ake buƙatar pin guda 4. Shi ma sai wanda kai selecting guda 4 ake buƙata. So zai referral ɗin nan, za ka iya sa wannan phone number misali. So za ka iya sa ta ko kuma ka tsallake ka bar shi blank. So sai ka danna akan register. So da zarar ka danna wannan register ɗin, zai nuno maka next inda za ka yi login. That means ya sa login ko kuma registration successful. Idan da wani notice da ake so za a sanar maka a cikin wannan application ɗin, so za ka gani ta nan. Nan daga ƙasa za ku ga an sa if you want to buy a data for 091 number, click on disable number validator. So normal kusan idan ka sa phone number na 091, wani lokacin sai ka ga data ba ta tafiya, kusan sai ka yi clicking akan number validator ɗin nan, ka yi disable ɗinsa. So za ka danna OK, nan notice ne. So wannan shine fuskar application ɗin, shine main dashboard ɗin, inda za ka sa data, airtime da dai sauran duka services ɗin. So wannan service ɗin ba zai yiwu ka sa shi ba, kasancewar baka da kuɗi a ciki, za ka ga 0. So idan kana so za ka yi pounding kuɗi a ciki, 500, 1000, 5000, ya danganta da adadin
jarinka ko kuma adadin yadda kake spending kuɗi a ɓangaren data. So za ka zo ka danna akan inda aka sa pound ɗin nan, za ka danna pound inda za ka yi pounding wallet ɗinka kenan. So da ka yi clicking za ka ga account number, za ka yi selecting like Wema Bank ko Money Point ko kuma Sterling, duk wacce take available za ka yi copy ɗinta, sai ka je normal inda ake sa kuɗi, ka sa kuɗi adadin yadda zai ishe ka ka sayi data. Normal da zarar ka yi copy za ka zo ka shiga inda kake so ka tura wannan kuɗin. Misali idan da USSD za ka yi amfani, kawai abin da ake buƙata ka tura wannan kuɗin zuwa wannan account number. So misali na yi copy ɗinta, za ka ga ya nuno min Wema Bank. So da ka yi clicking za ka ga sunan application ɗin da sunan like sunan da yake kan wannan register da kai, za ka ga MFY ɗin nan /gig data kuma da sunan account ɗina na demo da na buɗe. So idan kai ma sunanka ne za ka ga sunanka a ƙarshe, kawai ka je ka sa kuɗi a ciki normal 1000, 2000 duk yanda kake so wanda zai ishe ka, za ka je ka yi depositing a ciki. So misali da ka yi depositing normal idan ka dawo cikin main application ɗin za ka ga kuɗinka ya shigo ciki wanda zai baka dama ka sayi data. So wannan as I said wannan demo account ne. So zan je normal cikin account ɗina na application, sai ku ga yadda ake sa data ko kuma airtime. So da zarar na shiga wannan shine application ɗin da nake amfani da shi. So normal zan sa kamar like password ɗina. Wannan shi ma na yi login successful. Za ka ga normal yadda application ɗin yake haka website ɗin yake. So wannan shine normal account da nake amfani da shi. Za ka ga like idan kana so za ka sa data, za ka zo ka yi clicking akan inda aka sa data ɗin nan ko kuma daga ƙasa inda aka sa data ko airtime, duk wanda ka danna zai kai ka inda za ka sa data. For example za ka ga services ɗin akwai MTN, kana danna za ka gan shi. Idan Airtel ne shi ma Glo, 9mobile duka za su bayyana a nan wajen. So da ka danna sai ka zo ka danna inda aka sa data type, za ka yi selecting misali corporate. So yanzu za mu yi amfani da MTN ne. So za ka ga idan ka danna SME akwai kuma corporate. So mostly SME ko corporate duk wanda dai kake so, farashin bambancin bai da yawa. Sai ka yi clicking akan wannan select plan ɗin nan. Misali idan 1 gig ce za ka ga yadda za ka same ta, idan 2 gig ne za ka ga yadda za ka same ta, 3 gig duka dai. So za ka zo ka sa phone number da kake so ka tura. So misali da ka zo ka sa number da kake so za ka tura, kamar yadda na faɗa muku daga ƙasa akwai disable number validator. So idan 091 ce number shine za ka yi clicking akan disable number validator. Idan kuma normal number ce 081 ko 070, so normal ba sai ka danna nan wajen ba. Za ka zo ka yi clicking, make sure ka tabbatar abubuwan da ka sa a nan duka daidai ne, make sure phone number da ka sa daidai ce. So za ka zo ka yi clicking akan buy data. Da ka yi clicking wannan shine are you sure you want to purchase a 1 gig at kaza kaza rate da kuma 30 days waye bayanan. Are you sure you want to continue, sai ka yi clicking akan yes. So idan ka sa yes akwai pin da na faɗa muku wanda ake selecting guda 4. So su za ka sa a nan wajen. So ya danganta da wanda kai ka sa. So amma ni ga wadda na sa. So za ka yi clicking akan continue. So da zarar ka yi clicking akan continue zai fara processing. So after ya gama processing za ka ga receipt ɗin transaction ɗin like successful. So za ka ga tunda ta wannan line na gwada, so za ka ga data ta shigo. You have received 1 gig data from YY. So wannan shine yadda ake sa data. So idan kana so za ka sa Airtel, 9mobile, Glo duka kawai za ka zo ka yi selecting network sai ka yi selecting Glo. Idan kuma Airtel kake so za ka yi selecting Airtel. So shi ma za ka yi selecting data type ɗin. So duka haka ake yin shi. So wannan shine yadda ake register, yadda kuma mutum zai sa data. So idan kana da wani ƙarin bayani ko wani question da kake so, kamar yadda na faɗa muku akwai inda ake yin contacting, haka zo ka yi clicking akan WhatsApp ɗin nan. So za ka iya contacting through WhatsApp ko kuma through email address. So duk wanda kake so. So thank you for watching this video. Please don't forget to click on subscribe button. And idan an samu wani sabon bidiyo mai amfani irin waɗannan za mu sanar muku. Thank you.